Bayan gaisuwa da fatan kuna lafiya kuma fatan komai yana tafiya daidai, duk da cewar daidai ɗin a wannan zamani abu ne mai wuya, kuma ba lallai ya zama daidai ɗin ba. Amma kafin na yi muku fashin baki kan wannan magana tawa, ya zama wajibi na mika sakon ta'aziyya ga ɗaya daga cikin mashahuran malaman wannan alƙarya, wato Sheikh Usman Ahmad Hadejia, mutum mai sauƙin kai da karamci da zumunci ga gaskiya. Na girgiza matuƙa da na samu labarin rasuwar tasa. Duka bai wuce mako biyu ba na same shi cikin almajiransa yana ba da karatu. Bayan mun gaisa ya sa aka kai ni masauki aka kawo min abinci. Da ya kammala ba da karatun ya shigo wajen da ya sauke ni. Ba mu kammala ganawa da shi ba, sai da shehin ya mun nasiha cewar malam a riƙa haƙuri da halayen jama'a a kuma riƙe zumunci, sannan a riƙa tausayawa masu ƙaramin ƙarfi. Wannan ita ce nasihar da shehin ya mun 'yan makonni kafin ya koma ga mahaliccinsa. Muna addu'ar Allah ya jaddada masa rahama, ya kuma ba shi ladan hidima da ya yi wa addini, ya albarkaci bayansa, amin. Malam Huda-Huda ya ce ganin yadda damuna takan kama kuma bisa dukkan alamu damunar za ta yi harshe, wani babban abin da zai kawo na ƙasa ga samun amfani mai yawa shine tsadar takin zamani a bana. Farashin takin yana neman ya fi ƙarfin mai ƙaramin ƙarfi, domin tsadarsa da kuma ƙarancinsa a wasu wuraren ka iya sabbaba samun ƙarancin amfani, wadda hakan kuma zai iya haifar da tsadar kayan abinci da kuma ƙarancinsa. Ya zama wajibi gwamnatoci su ɗauki matakan gaggawa wajen ganin an wadata manoma da takin zamani a kan lokaci kuma cikin rahusa. Babu wata ƙasa a duniya da ba ta tallafa manomanta, domin samun dogaro da abincin da kuke nomawa a ƙasa na ɗaya daga cikin ƙarfin tattalin arzikin ƙasar. Don haka ƙasashen ke fito da tsare-tsaren tallafawa manoma da ba su rangwame akan kayayyakin aikin gona. Akwai wata ƙasa da na ziyarta cikin wata nahiya inda na tarar komai kyauta ake ba manoma idan sun noma amfanin, kuma gwamnatin ke sama musu kasuwa a ƙasashen waje. Kaga dai riba bi kenan. Don haka a ƙasar waɗanda suka fi kowa rufin asiri manoma ne, ba 'yan siyasa ko ma'aikata ba. Rashin wadatar taki da tsadarsa zai zamto tamkar gidan girbi kawai gwamnati take yi akan tsare-tsarenta na aikin noma, wato dai baya ba zani kenan. Ya zama wajibi a fito da sabbin dabaru da tsare-tsaren samar da takin wanda zai je ga manya da ƙananan manoma cikin sauƙi. Malam Huda-Huda ya ce wai shin ina maganar kamfanonin sarrafa takin da ake cewa sun ƙara a ƙasar nan, ko dai magana ce irin ta biri boko? Idan dai akwai kamfanonin sarrafa takin, mai zai hana gwamnati ta sa ido ta ga suna bin ƙa'idar farashin da gwamnatin ta ƙayyade, sannan kuma ta sanya jari cikinsu domin ganin su ma sun samar da wadataccen taki. Babban abin da yake damun manoma a yanzu shine tsada da kuma ƙarancin takin, domin halin da ake ciki idan ba a gaggauta ɗaukar mataki ba, to ko manoma da yawa za su yi hasara sakamakon tsadar takin da ake ciki. Wai shin me ma ya haddasa tsadar kuɗin takin a 'yan shekarun nan, dadda shelar da gwamnati take cewa kowa ya koma gona? Ta yaya za a yi maganin ƙarancin takin da kuma wadatarsa tsakanin manoma masu ƙaramin ƙarfi? Ta yaya za a yi maganin 'yan baranda da 'yan kayan da suke amfani da sunan ƙungiyoyin manoma suna tsawwala kuɗin takin? Don jin amsar waɗannan tambayoyi da na yi, ga lamba ta 0811-135-3656, kuma ina dakon amsoshin. Malam Huda-Huda a nan nake cewa na bar ku lafiya.